mutunci da kiman mutum yana cikin abubuwa guda 4 ne. Ɓoye talaucinka har mutane su yi tunanin kai mai arziki ne, da ɓoye fishinka har mutane su yi tunanin baka da zuciya ne, da ɓoye wahalarka har mutane su yi tunanin cewa kana jin daɗi ne, da ɓoye sirrinka har mutane su yi tunanin cewa baka da sirri ne. Ba kowa bane yake fahimtar damuwanka da matsalar da kake ciki. Wani zai iya taimakonka yau, gobe ya ci mutuncinka. Wani zai iya baka amma ya magori. Wani zai iya ganin mummunan yanayin da kake ciki ya yi maka dariya. Wani zai iya jin sirrinka ya yi amfani da shi ya saka ka a cikin mummunan yanayi. Allah ne kaɗai mai jin sirrinmu ya ɓoye mana, ya taimaka mana ba tare da ya mana gori ba, ya baka ba tare da ya maka dariya ba, ya taimake ka ba tare da ya ƙasƙantar da kai ba. Ka ɓoye buƙatarka daga mutane, ka faɗa ma wanda ya basu, kai ma zai baka, don shi ne kaɗai mai kun fayakun. Allahumma barik.